ku danna subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗora. A babban yaro, je ka ce da ummata ta bani kuɗi zan je in yi gyam. Kai sauri fa kafa ka daɗe. Ka same ni na yi jam'in sallah, tufi rayuwar zuwa da majin wahala. Yare na yafe ku bar kuɗin bar rage ma ba ni son sadi yadda yake. Fara ban zama hukuti. Ko ya ga dinga irin wannan gudun akan hanya? Ya in dai nan hanyar za ka yi to kan ma ka kuskure ka yi. Mene? Kaga mahaukaci ne a hanyar da Kada Allah ware banza.